Allah shi yasa nake kewa ki. Da dare na zo ba na samun ki ne. To ni ma ai ba laifi na bane, kasan ba da gani bane daga babana ne. Da ke bari Allah da komai zai wuce. Shikenan. Yawwa. Fi sabilillahi domin Allah ka haifi yara baka haifi halin su ba. Subhanallah. Ya momi me ka kira? Kai ya muke da kai. Abban na san girsun ka banda bukatun ya son akan me? Kana da mubariki yana irin makarantar Islamiyya ka zo saka mutum ne ba an daidaita ba. A'a ni ba mu da wani sulhu da kai fi sabil ka dibe ka fi sabilillahi domin Allah yarinya nan gama ba ta ilimin Muhammadiyya ka zo zaka mun haka da Allah ma ta sai an yi ma zan neme ka. A'a ka je to za mu haɗu ta. Ya kake tsayawa kana gaba kaman kafe ni mukami ni ko da kake gani da zan haɗa dama ku nike nema komanda. Alhamdulillah ni ne komanda mai akwatin mutuwa. Yaron nan ya fitini yarinyar nan momi na gidana. Momi ne wanda ka kawo mana ƙara kwanaki? Ƙware tabbas. Duk sarkin da muka mata da yaji bai sa ta ladabta ba. Ai yaron nan ina faɗa ma Islamiyya ma ya hana ta zuwa. Yaron nan ɗin iska ne. Yanda ka san bunsuru haka yake yaron. Shege sai ya ganshi da kai kamar an jera bulan gidan yari. Ai ni gidan yarin ma nake so a wuce da shi. An gama ka sa a ranka kamar ka ba mafarauci ni manzo mu. Haka za a yi. Haka za a yi. Ka ba da oda. Igwa za mu ɗauko ko abin nan. Ai ka bari kawai ka kwantar da hankalinka. A mace kake son shi ko a raye? Ai ina ga a wuce da shi gidan yarin. Yanzu yana ina? Yana majalisan su. Mu je mu same sa. Mu je gurin. Yanzu ka samu kuɗi kawai kai aure. Ce gaskiya ne. Kai kana tunanin zai baka? Ba dole ban ba. Ai dole ne a ba rayuwar menene? Ke sa yarinya na ai sai dai a mutu akai Ko ni yarinya. ba abin da gani kenan a waje ta kai mun kaji yarinya. Sai dai ka bari yau shi yasa nake son je gidan sa ai. Ba asiri bane so ne ai. Jarin fitinin ne dan farki. Gashi nan na faɗa ma gashi nan. Ya dai mu gida bari kawai. Yaro kuma ku su. Yaro kuma ku su. Ai ba zan hakura ba. Ku je da shi. Karki tafi ya momi dawo karki tafi ya momi kin biyar da ke kauna tawo karki tafi ke tewa da tewa mata ratawo karki tafi mai ilimi tana zuwa makaranta wo karki tafi ke tewa da za ta zama ta tawo karki tafi mi aura miki wa mata ratawo karki tafi ki tazara ga dukkanin yan mata ho karki tafi dawo karki tafi dawo mi dawo karki tafi dawo karki tafi dawo mi dawo karki tafi dawo karki tafi don na tabbatar da mai kauna dawo karki tafi momi ke kika zama hugwana tawo karki tafi yau kin mini nisa ina ta faman kewa ho karki tafi riken alkawarin mu karki zam sabawa ho karki tafi bada masina kina taho gana tawo karki tafi dawo karki tafi dawo mi dawo karki tafi dawo karki tafi dawo mi dawo karki tafi dawo karki tafi dawo mi dawo. Hafsa daga ina haka? Wallahi daga gida. Dama gidan ku zan je da Allah momi fa. Gaskiya rabona da momi ya sati daya. Sati? Sati daya. Amma ɗazu fa na kira ta fa na ƙara kira na ji a kashe. Ban san inda take ba kwata-kwata. Ba ki san inda take ba? Gaskiya ban san inda take ba. Allah ya sa in ji da sa hannunki.